Kapar ka kapar mu Madugo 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 buja goro mu Madugo kapar ka kapar mu Madugo kana da masoya Madugo kapar ka kapar mu Madugo kaya yi mugayya Madugo kapar ka kapar mu Madugo gode ga gomanya Madugo kapar ka kapar mu Madugo ga fito masaya Nigeria Limited da kayatattun labaranmu da kuma fina-finanmu na Hausa da Season Comedy da muke nishadantar da al'umma da shi. AD Multimedia Nigeria Limited, ilmantarwa, fadakarwa, nishadantarwa. AD Multimedia Nigeria Limited, AD Multimedia Nigeria Limited. Yau 22 ga watan Februari, AD Multimedia ta tanar muku da labari akan ainihin wato shugaban kasa mai takarar shugaban kasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Da Allah masu sauraro kada a manta je a yi mana subscribe kuma a danna mana kararrawa domin samun ingantattun labaranmu da tsarar Mundora. Arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya ya bayyana cewa akwai alamun nasara da tattalin malukun kasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wato kamar yanayin a cikin sabon da za a kada ranar 25 ga watan Februari. Inda manuniya da kuma mahangar hankali ta auna ta duba cewa a duk gabaki da yin takarar da suke neman shugaban kasa a Najeriya babu wanda yake da alamun nasara a halin yanzu irin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, babu wanda ya ja ra'ayin al'umma kamar sa. Abin da yake kara jan hankalin al'umma game da lashe zaben da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake shirin yi a shekara ta 2023 yake kuma kara razana ragowar 'yan tashar taro sai da umarnin da Jalal Muhammadu Buhari na baza jami'an tsaro a filin zaɓe domin gujewa yin wani maguɗi na kuɗaɗe a filin zaɓe. Ce takardun kuɗi daga hannun al'umma don gudun kar a yi amfani da su gurin sauyawa al'umma ra'ayi a filin zaɓe. Kuma ku danna alamar kararrawa domin samun ingantaccen labarinmu, kuma ku bi mu a tasharmu domin samun ingantaccen labari game da zuwan madugun kasa da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bayyana sa a jihar Kano ranar 23 ga watan Februari. Kafar ka kafar mu Madugo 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 kafar ka kafar mu.